ina bangaren ruwa kuma manoma. Dama na gaya maka abinci ya ruwa ruwa ba su ne ruwa ya ba ruwa shi ne komai ruwa shi ne ina da ta in dai haka ne to ni ana gwada a gwada amma ni na san abinci ya ruwa kayan ɗin ruwa ya ba ruwa ko mu gwada gwada ga mana shi ke gwada masa abinci ya ruwa haka gani su ruwa ya ba ruwa shi ne Sama.